Yawwa, hello mutumina ne? Gaza ya aka yi? Wala lafiya lau. Wai ina ne wajen askin nan da daga kana talla ne? Ina so in ji a dan gyara min kai saboda na ga fa askin da kake yi fa yana yin kyau fa. Wallahi yanzu nan muka yi waya da Hamisu Breka ya ce min shi ma zai je gurin. Ka san a can yake aski. A'a, wai Hamisu? A to bari in kira shi kawai mu wuce. Nothing really got a way of driving me crazy. I need somebody to heal, somebody to know, somebody to have, somebody to hold. It's easy to say, but it's never the same. I guess I kinda like the way I'm not a pain. Now the day bleeds into night. Ce kai nan kai ai na saba zuwa mutumin ba. kai Kai nawa? Kai nawa. Ka ce ashe ana kake zuwa kake aski shi yasa kullun kanka yake kyau. Baba duk wani abu da ya zama the best ina cikin sa. a'a baba ka ce dai ka kwaikwaye ne Ko kuma na jawo ka ba? Mutumin dai kai ma yaya mutumin dai ka kawo mu kuma kayi talla. Ai dole ne na jawo ku saboda gaba ɗayan ku sarakunan ado ne. Wannan kuma ka ganshi nan. Alhaji Hamisu Dawisu. baba ai ka san an ce haja ita take sai da kanta. Ka san me zai faru daga yau ni kaina a Giant Barber Shop zan rika aski insha Allah. ai Giant Barber Shop da kasu fa babu wasu. To shikenan tunda Allah ya sa gaba ɗaya gashi kun haɗa anan. Chip sai a rera wa Gent Barber Shop waka. A'a to a inda waka ce kuma ga masu yan waka nan. Za ka gani. Kiɗa! Gent Barber Shop gurin aski daga gayu sai gayu Gent Barber Shop gurin aski daga gayu. Tashi mun kiɗa! Gent Barber Shop shi ne sirrin adona. All or nothing really got a way of driving me crazy.